fita waje ku bi su a guje ku sa su babbaje arab nake batuni na buni dan gari anayo alfahari da ku a don gari Hunters group na zamfara canza na antaya ku bi mu mabiya mu dauki anniya mu kauda yan tsiya na gaida namu gwarzo to ai si ja gaba ku ce da ni ko Idrisa namu shugaba Alhaji Yakubu gwanin mu ba ka bar gaba dan garba overall Borno ba za na bar shi ba a ina Abdalla ne Abdalla namu ne akalla Gombe na zo in gaida shugaba sakon bakar na buni ya ce min in gaida ku ga mayakan